Sunana Adamu Muhammad mai tattabara masoyi gun adalin shugaban kasa babanmu Muhammadu Buhari mai hakuri mai son talakawa. Wannan kasa da nayi ne ga al'ummar duniya cewa Muhammadu Buhari shugaba ne wanda ya kamata mu rike shi, shugaba ne kuma mai tausayin talakawa, mai jajircewa akan talakawan Najeriya, wanda bai da wani abun da ya shige mar gaba irin ya ga ya kyautatawa talaka a Najeriya. To sai ya sa na yi masa wannan kaset din domin masoya su ga abin da babanmu Buhari ya yi a Najeriya, domin su ƙara san cewa shugaban ƙasa Buhari shugaba ne mai son talaka. A haƙiƙa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi ayyuka a jihar Neja, cikin wata ƙauye da ake ce mata Ɓoro. Ya yashe kogin Neja da kuma jiragen ruwa wanda talakawa za su samu aiki kimanin miliyan 2. Sannan kuma an yi hanyoyi manya-manya a Najeriya, kamar hanyar daga Kaduna zuwa Kano an yi shi, sannan kuma daga Gombe zuwa Maiduguri, daga Gombe zuwa Adamawa, sannan Kudu su ma sun san cewa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya musu ayyuka. Sannan ga ayyukan tonon mai a sassan Najeriya, ga kuma aikin wutan daɗin kowa, da kuma aikin River Niger na aikin wuta a Najeriya. Hakika wuta zai wadata a cikin Najeriya. Bangaren manoma, alhamdulillahi sai godiya, dole mu yabawa shugaban ƙasarmu Muhammadu Buhari. Muna godewa iyayen gidanmu masoya a gun Muhammadu Buhari, irin su gwamnan Adamawa Muhammadu Bello Jibrila, irin su Sardaunan Malabo Barista Ali Wakili Boya, dan takarar sanata insha Allah, sanata irin su Majigiran Gwandu, dan masanin raha Jarman Gunza, Gajobin Kalgo makaman Kardi, dan masanin raha Musulun Majigiran Gwandu, ya yi abubuwa da dama a birnin Kebbi na taimakon matasa, a birnin Kebbi kuma taimako a mazabansa. Birnin Kebbi da Kalgo da Gunza sun samu kuma gwamna mai tausayi a cikin birnin Kebbi, shine Senator Atiku Bagudu, shi ma ya wani abu, da kuma irin gwamnanmu ɗan takara Muhammadu Inuwa Yahaya, shi ma adali ne, da kuma ministanmu Honorable Suleiman Hassan Jara, mutum ne mai kirki wanda sun tsaya a kan Buhari ba su da wata magana da wuce irin na shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Waɗannan mutane Allah musu albarka a cikin tafiyar da suke yi, da kuma soyayyar da suke nuna shugaban ƙasarmu Muhammadu Buhari, Allah kuma ya musu jagora. Barista ne bana bauta yayi murna kwada saukar baba, sanni da sau ga baba Buhari, uban ƙasa murna son barka zafin ciwo ba mutu baba, mole na safuta shi ma na murna kwada saukar baba, Bindo gwamnan Adamawa yana murna kwada saukar baba, Ganduje gwamna na Kanawa yana murna kwada saukar baba.